samu labarin dan shekara 60 ya mai shekara 10 fiye a haka ko kusan dai rashin rai shekara 30 ya wayarinya mai shekara 15 a yau labari ya zama da mutunta dan shekara 40 ya mai shekara 30 yanzu ai mutumin na hakuri za ka yi eh gaskiya na san ya kamata za ka yi yanzu lallabawa za a yi ai founding committee da za su zamto ana tattauna wa'annan takulan abubuwan da za a farko to insha Allah labarin wannan yarinya da aka fiade ita ce ta da ke faruwa a wannan watan kadai to wannan abu da ya bi gari ya zama ruwan dare action action ko ne yake ba shift for my friend please but did you actually notice that for my friend she had her phone and everything is still on her last Uncle, what are you doing? Leave me! Sam, you can cover the camera. Please, cover the camera. Sam, go back. Just, you go just, not say you're in trouble, just do your face. You go just do your face, you get like. Hey, what's that? Hey, like that. That's what I just want to get, please. Right? Zombie move, you know. Like, it's like a squad, you know, like a zombie move.